waka ta masu zance hukuncin na ta ma hakan ne, sana'a ta masu baiwa da dummar shi ba zai iya ba. Mai bani yau da gobe ka dafa min na ban iya ba, kai ne ka kage komai da ɗaiɗai ban musan hakan ba, sannan ka ƙaddara in yi waka ban isan na'a ba, sako cikin azanci na aika ban da tsangwama ba. Yana da fannin nishaɗi ni na zaɓi wake, wasu sun ka doka kwallo wasu su yi wasa irin ta keke, wasu sun fi sun farauta wasu su yi shaɗi da doke-doke, wasu ɓata lokata ba abin wani wanda bai yi mai ba. A sa'in da nike a zaune ban kyale ayyukan kasuwa mai ta kuskure ne, komai yana da gurbi sana'a ta kuskure ne, waka Hassan na zaɓa na shaɗi ni ba zan rufe ba. Kaɗan na fara a san ina ta yin masoya, a cikin maza da mata idan na fito na kwashe gayya, in an ka ce Hassan ne hada shi mu sai ido a sanya, baiwar ilahu kenan ba za na saya da kodala ba. Tana da ɗaukar hukuncin matsayi na wake, komai in zani furta ni kan tauna shi ka'ida ce, kuma na gani asira da mai waka da ɗahi an ce, habbaitukan yake bi idan yake shin hidi ya zaɓa. Haka ba ta sanya ni kauce tarbiyar iyaye, kun ba ni tarbiyar ku da ba ku barin na yi hawaye, ban sa ku kunshi kumya idan ni ma ina a raye, a gare ni ku yi komi na saba man ko ban iya ba. Halaka na kirki ba zai manta da martaba ba, ban sun faɗa da kowa bale har ma na ɗauki gaba, dajin Hassan hadashin wajen yaran gari da babba, na zam kamar aboki da kowa ba wajen faɗa ba. Ya sani canja ɗabi'o'i saboda wake, komai da lokatansa a yau ni ke ta sake-sake, wataran kuma ni na mutuwa tsufa sukan yi aiki, to sai mu yafi juna Hassan ba zan kirin hakan ba.